haka ne wankan janaba yana da siffa guda biyu. Akwai siffa da ake cewa sifatul ijza, ta wadatar. Akwai kuma siffa da ake kira sifatu kamal, siffa ta kamala. Wankan janaba a siffarsa ta kamala shine idan ka zo za ka yi wanka ɗin ko za ki yi wanka ga ruwan a gabanka, farkon abin da za ka fara yi za ka karkato bakin mazubin ruwan ka wanke hannunka so 3, sannan sai ka tsoma hannu a cikin ruwan sai ka ɗebo sai ka wanke gabanka. A daidai lokacin da za ka wanke gabanka a lokacin za ka ƙulla niyya ta wankan janaba wanda yake wajibi ne, wanda yake farilla ne, wanda yake dole ne. Idan ka wanke gabanka ma'ana ka yi tsarki kenan, to daga nan kuma wato sai ka yi alwala irin yadda kake yin alwala ta sallah, ba wani bambanci da kowace alwala ta sallah. Abinda duk kake a alwala za ka yi, sai abu ɗaya na ƙarshe shine wanke ƙafafu sau 3, to wannan sai ka kyale shi ba za ka yi shi ba. To daga nan gudan sai ka ɗebi ruwa a cikin tafin hannunka ɗaya sai ka zuba a kanka. Ko da yake kafin haka ya kamata ka tsoma yatsunka hannunka guda 2 a cikin ruwan da kake wanka da shi, ba tare da ka ɗebi ruwa ba ka fito da shi sai ka mummurza kanka, saboda kowane gashi da ya buɗe lokacin da mani ke ƙoƙarin fita daga jikinka ya koma yadda yake. Dan gashin ɗan adam yakan bubbuɗe, musamman gasunsa na ka, gashinka idan ka zuba ruwa a haka na iya haifar maka da ciwon kai ko wani abin na daban. To bayan ka mummurza kanka to shine sai ka kamfaci ruwa cikin tafin hannu sai ka zuba a kanka, ka tabbatar ya game ko ina a kanka. Ɗaya kenan, ka sake kamfata na 2 ka tabbatar ya game ko ina a kanka, sannan kuma ka sake kamfata na 3 ka tabbatar ya game ko ina a kanka. To idan kai wannan shine sai ka ɗebi ruwa ɗin kuma ka game dukkan jikinka da shi, kana mai farawa da ɓangarenka na dama kafin ɓangarenka na hagu, tsagen jikinka na dama kafin tsagen jikinka na hagu, ka tabbatar ruwa ya taɓa ko'ina. To idan ka yi wannan ne ka kammala, abu na ƙarshe shine sai ka wanke ƙafar dama ka kuma wanke ƙafar hagu, cikon alwalar da ka riga ka faro. To wannan ita ce siffa ta kamala a wankan janaba. In wankan janaba ne haka ake yi, in wankan haila ne haka za a yi, in ma wanka ne na biki, jinin biki ya ɗauke haka mace za ta yi. Bambancin su kawai shine niyya ce take bambanta su. In za ka yi wankan juma'a ma haka za ka yi, in za ka yi wankan idi ma haka za ka yi, bambanci shine niyya. To wannan ita ce siffa ta kamala. Kun ga idan kun lura da wannan siffa, wato tsarki, wato mutum ya wanke gabansa ko al'aurarsa kenan, wanda a lokacin zai kulla niyya. Daga nan gurin sai alwala, cikakkiyar alwala. Daga nan gurin sai wanke kai sau 3, kuma ruwan da mutum zai ɗiba kare wuce cikin tafin hannu ɗaya. Daga nan gurin sai game jikinsa da dukkan ruwa. Daga nan sai wanke kafafu. Idan ka ka sai ga ababai guda 4 ne ake yi a cikinsa. Kar ka manta da niyya kuma mahallinta a zuciya ne. Innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imrin ma nawa. Amma idan mutum zai siffa ta al-ijza, wadda ta wadatar, wadda ba sai kai alwala a ciki ba, kana zuwa kayan niyyar yin wanka din, kana kulla niyya a cikin zuciyarka, kawai sai ka ɗebi ruwan ka watsa a jikinka ya game ko ina. In ma wani kududdufi ne ko gulbi ko rami a gabanka ko swimming pool din nan da ke wurare, sai ka yi tsalla ka fada a ciki, ka kulla niyya. Da ka fito abin da za ka yi shine abu guda 2. Na farko ka ɗebi ruwa ka kurkure bakinka, sannan kuma sai ka ɗebi wanda za ka shaƙa ka fyace na hancinka, shi kenan ka kammala wanka. Kuma ya halatta ka yi sallah da wannan wankan, hadisi cikin sahih Muslim ya nuna haka. Ina jin babu wata wahala a cikin wannan, sai dai wanda ya wanka na farko ya fi ka kamala, saboda ya bi ka'idojin duk yadda suke, don haka yana da kamala wankansa ya fi cika, ya fi ka lada. Wanda ya nabi kuma ya yi, kuma in ya yi sallah da shi kuma ya yi. Dan kasancewa ba a yi alwala ba, wannan ka'ida ce ta malamai cewa ƙaramin kari idan sun haɗu da babban kari, to da ka kawar da babban kari ƙaramin ma ya tafi. Amma ba lallai bane dan ka kawar da ƙaramin kari ya kasance babban kari ya shiga ciki. Ma'ana alhadasul asghar yatalasha fil hadathil akbar. Shi ƙaramin kari wato shine bawali, bayan gida, mazi da sauransu, yana narkewa ne a cikin janaba. Lokacin da ka wanke janaba ka wanke su gaba ɗaya. Ina fata an fahimta. Wannan shine abin da na faɗa a wancan lokaci,
sannan kuma shine na sake maimaitawa a yanzu, kila sai dai ko bayanin na yanzu ya kasance ya fi na da fitowa.